Jingina kanka direba. Silent. Yawa. Haka da ka yi mishi magana yau. Yawa haka da. Camera roll. Yawa rolling. Sound. Silent. Silent please. Kai. Allah ku dan yi shiru Allah. Silent. Ina tunanin haka kashe ku? Eh? In yace Shine mai fana. What? Kana nufin auren dole za a yi mata kenan? Lura. Aliyu haka. Ina kan wancan ne. To amma ni a gaina me zai hana mu biya musu bashin nan? Silence. Kuma abin da nake saka a cikin wancan. Naji. Action. Muje. wai kana tunanin haka? What? Suleiman, kana nufin auren dole za a yi mata